wai za ku batta ne? Mu ba za mu bar ɗarika ba. A ba za mu bar ɗarika ba. Ni ban jiyo ku ba. Mu ba za mu bar ɗarika ba. Wai za ku batta ne? A ba za mu bar ɗarika ba. Malam za ka batta ne? Ni ba za na bar ɗarika ba. Kai za ka batta ne? A ba za mu bar Kai ɗarika wancan ba. za ka batta ne? Mu ba za mu bar ɗarika ba. Malam za ka batta ne? Ni ba za na bar Ku ɗarika ƴan ba. nan za ku batta ne? A ba za mu bar ɗarika ba. Ka ji gaskiya? Mu ba za mu bar ɗarika ba. A ba za mu bar ɗarika ba. Ku faɗa musu. Mu ba za mu bar ɗarika ba. Ni ban jiyo ku ba. Mu ba za mu bar ɗarika Kai ba. ma ban jiyo ka ba. A ba za mu bar Ku ɗarika ƴan ba. can ban jiyo ku ba. Mu ba za mu bar ɗarika ba. Magoran su kuke. A ba za mu bar ɗarika ba. Ni ban jiyo ku ba. Mu ba za mu bar Wai ɗarika kai ba. za Abba Zakiru. Me tarbin can za ka batta ne? A ba za mu bar ɗarika ba. Kai Zakiru. Ni ba za na bar A'a, ɗarika Zakiru ba. karkamin haka. Ni ba za na bar ɗarika ba. Abba Zakiru. Ni ba za na bar ɗarika Zakiru ba. ga 1000. Ni ba za na bar ɗarika Ga ba. miliyan 1. Ni ba za na bar ɗarika ba. Zakiru. Ni ba za na bar ɗarika Zakiru ba. karka mana haka. Ni ba za na bar ɗarika Ka shigo ba. kungiyar mu mana. Ni ba za na bar ɗarika ba. Abba Zakiru. Ni ba za na bar ɗarika ba. Ka ji gaskiya. Mu ba za mu bar ɗarika Mu ba. uwar mu ce. Ɗarika. Mu uban mu ce. Ɗarika. Asalin mu ce. Ɗarika. Gatan mu ce. Ɗarika. Suturar mu ce. Ɗarika. Ba mu barta ba. Ɗarika. Ba za mu barta ba. Ɗarika. Ba mu barta ba. Ɗarika. Ba za mu barta ba. Sunan Yan ɗarika. sunan baban Yan ɗarika. baban mu. Dan ɗarika. Sunan mu. Yan ɗarika. Sunan iyayen mu. Yan ɗarika. Sunan ƴaƴan mu. Yan ɗarika. Sunan matan mu. Yan ɗarika. Sunan dangin mu. Yan ɗarika. Sunan kannun mu. Yan ɗarika. Kannun mu. Yan ɗarika. ƴaƴan mu. Yan ɗarika. ƴaƴan mu. Yan ɗarika. baban mu. Dan ɗarika. Kakar mu. Yan ɗarika. Ita ma kakanta. Dan ɗarika. Kakan mu. Dan ɗarika. Baban maman mu. Dan ɗarika. Maman maman mu. Dan ɗarika. Innar mu. Yan ɗarika. Innar kakan maman mu. Yan ɗarika. Malaman mu. Yan ɗarika. Malaman mu. Yan ɗarika. Malamin mu. Dan ɗarika. Shi ma malamin shi. Dan ɗarika. Malamin shi. Dan ɗarika. Malamin shi. Dan ɗarika. Abokanan mu. Abokanan ƴaƴan mu. Yan ɗarika. ƴaƴan mu. Yan ɗarika. Kannan mu. Yan ɗarika. Ya masanin abin da ke ɓoye da zahiri.